jama'a assalamu alaikum, fatan kuna lafiya kowa da kowa. Gani nan ga kuma Ummita a gefe na, so muna kan hanyar mu daga Kano za mu je Abuja. So yanzu haka a gurguje nake son na dan sanar da ku wani bayani, kasancewa na dan samu lokaci na ce bari na yi amfani da wannan damar na isar da wani sako akan wannan tasha tamu mai suna Malmana Cartoon Studio. So ita dai wannan channel idan za ku tuna a can baya muna ɗora muku bidiyoyin comedies da dama, sannan kuma daga baya muka zo muka dakata sakamakon wasu matsaloli. To yanzu insha Allah za mu ci gaba da ɗora wa'annan comedy din. To amma sai dai comedy da za mu ɗora yanzu shine za mu dinga ɗora cartoon animation comedies ne series, su za mu rika ɗaurawa, da fatan za ku ba mu goyon baya kamar da yadda kuka saba a can baya. Saboda haka sai ku danna wannan bidiyon liking, ga sababbin shigowa wannan tasha tamu su kuma su taimaka su danna alaman subscribe, sannan su danna ƙararrawar sanarwa. Hakan ne kaɗai zai saka YouTube su dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. So daga ƙarshe ina yi wa kowa fatan alheri, sannan kuma muna nan muna dakon ku sai kun taho. So Ummita, baki da abin da zaki cewa masoya? So masoya baki daya muna godiya da irin goyon baya da kuke bamu akan wannan tasha tamu, sannan kuma da fatan za ku ci gaba da bamu wannan goyon bayan tare da danna mana alaman subscribe, liking da share. Mun gode muna kaunar ku gaba ɗayan ku. Kutumelesi Alquran na fece, kada dai ku manta ku danna mana alaman subscribe, sannan ku mazgi hatimin nan na kararrawa domin samun sinki nishadi a kowane irin lokaci. To ayi kenan a kapta.